so da akwai kauna garin masoyi shi bai nisa kauna ki ba ni na baki a garin ki zan mama da ba zabarbarin soyayya ta ni fa ban ga kamar ki ba ko akala man soyayya mai sona ban ji yana ki ba kasa kasa na duba to ni fa ban ga kamar ki ba Ethiopia har India na je ban ga wacce ta kai ki ba idan ina raye ki sani fasaha ba zan buje ki ba Puna shata fiya gari na so can nan nufa ki duba ya can nake tafiya ki zo gare ni ki tallafa ina cikin kangin wahala ki duba digna yo zuba na durkusa na kasa tafiya ki bani san ki na rarraba juwa ta so ta kama ni na zo ki ban bar barba Ni hadimi ne a gare ki na san kina da dubin kisa ko da fagen yaki in aka zo ki alƙawarin ni za ki sa na san kina da amana da alƙawarin na tabbata ni kadai na sani kin tabbata ya hankali na na a gare ki na hada na tarkata zan wuce na ji an zancen ki dole sai na dakata tabbatar komai aka ce akan ki zargi ya fita Larki ba mai jajani na baki dukkan zuciyata ke maki bandig na yagani dani da ke soyayya ce mai sona ko ba haka ba zama da ke na yi har abada ba wanda zai san fargaba akwai ya fito fili to ni a yanzu ban gan shi ba da she na Allah muke mai sona da ni da ke mi marhaba ina cikin sauri dubi ni can zaba duk da shiga Sonar sankin amsa ki adana